يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه صلى الله عليه وسلم أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وهاك نهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna ƙara jaddada godiyar mu ga Allah madaukakin sarki wanda cikin baiwarsa da kaddarawarsa da hukuntawarsa ya ƙara kaddara haduwar mu cikin wannan masallaci mai albarka masallacin gidan bulo na Alhaji Balan Wada a unguwar Federal Locus Afada jihar Gombe inda muka saba gabatar da karatun littafin Al-Wajiz fi fiqhi sunnati wal kitab al-aziz na Sheikh Abdul Azim Al-Badawi Allah madaukakin sarki ya masa rahama wannan shine darasin mu na 61 a cikin wannan littafi mai albarka kuma yau muna 19 ga watan wato daya na musulunci hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443 wanda yayi daidai da 28 ga watan 8 shekara 2021 idan al'ummar musulmi suna biye da mu muna daidai lambar shafi na 137 inda malam ya fara bayani dangane da abun da ya shafi sallar witri wanda mun tattauna dangane da wato hukuncin shi witri da farallan witri inda za mu tashi akan waqtuhu malam yace lokacin da ake so mutun yayi sallar witri tunda kaji falalar witri da hukuncin sa ko yaushe ne kawai zaka iya buga alwalanka kawai kazo ka kabbarta kana witri a sai malam ya bude babi da suna lokacin da za a yi witrin qala al muallif rahimahullah yajuzu al witru min ba'di salati al isha witri ya halatta ayi shi ne kadai bayan sallar isha'i ila tulu'il fajr zuwa ketowan alfijr daga lokacin da aka yi sallar isha'i har zuwa alfijr ya keto awanni nawa kenan a yanzu karfe nawa ake sallar isha'i na'am 7 da rabi mu dauka 7 da rabi na'am ko da 40 8 da 40 9 da 40 10 da 40 zuwa har karfe 1 da 40 3 da 40 4 da 40 ka duka waɗannan awannin za ka ga da yawa shi yasa Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam qumil layla illa qalila tashi da daddare mana sai dan kadan nisfahu rabadan gida biyu mana rabi kai bacci rabi kai ibada awin qusminhu qalila ko karaba daren gida uku biyu kai ibada dai kai bacci la ilaha illa allah muhammadur rasulullah an bar shi haka Allah ya ce auzida alai daya bisa uku ma bacci ciki zai iya shagaltar da mutum raba daren gida hudu idan ka dauki gida daya shine na bacci in ka dauki gida biyu shine na salloli warattilil qur'ana tartila a gida na daya don haka gida hudu ya cika cipcip haka ake so musulmi ya dinka bauta Allah nawa muke raba dare jama'a daya ne kawai yawa haka sabu bayan Allah ya su raba shi gida biyu ko su raba shi gida biyar hudu su yi bacci daya su yi ibada eh Allah ya karba wallahi wani idan ya kwanta bayan sallar isha'i in kaga ya tashi to yaji an tada iqamar sallar asubahi nan ma idan ya sallima min su mai ja doguwa ce sai ga yana abu yana sanda eh saboda me saboda ya san wai za a je a jimar da su haka zaka zauna cikin daren nan gaba daya
kana bacci magabata na kwarai jama'a idan dare ta yi za su kwanta sai su fara lissafi tun daga ketowa alfajir tukuna sun samu sun yi raka'ata alfajiri idan sun yi to bayansa sun samu sallar asubahi akan lokaci eto idan sun yi azkar ba'da as-sala idan sun yi azkaru sabah wal masa idan sun yi sun sada zumunci da safiya ko sun yi sadaka da safi ko sun yi kaza haka za ka ga suna lissafin kyawawan ayyukansu idan suka lissafa kyawawan ayyukansu na yau sai suka ga bai kai na jiya yawa ba har sun kwanta sai ga sun tashi sai su yi alwala sai su kabbarta sallah suna fatan Allah ya cika talapsis din da aka samu yau da waɗannan salloli da suke yi yau da daddare wannan shine aikin magabata annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa innahu da abu salihin qablakum tashi da daddare dabi'a ne aiki ne na mutanen kirki kafin wannan ya nuna ashe idan aka yi sallar isha'i ba a son hira mun karanta da ku anan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zaman temple bayan isha jama'a Allah ka bamu ikon daina eh ka san wani abun sai da addu'a jama'a sai da addu'a don haka ka shiga cikin gida kamar yadda sayyidina Umar yake cewa mutane sun fara daina ibada domin suna raya farkon dare suna kashe ƙarshen dare yawanci farkon dare in kaga an raya shi to hira ake yi amma ƙarshen dare in an tashi ibada ne zai yi wuya mutum ya bar makwancin sa ƙarfe 2 ƙarfe 3 kaga ya zauna yana chatting ko ya zauna yana kiran waya ko ya zauna yana text ko ya zauna sai dai in dan siyasa ne shi ka san shi dan siyasa da daddare suke hada abubuwa a kira wancan a hada waya ta can a hada wuta ta can to kaga amma haka kawai lafiyayyen mutum ina nufin ba dan siyasa ba ba wai na ce yan siyasa ba su da lafiya ba yawa wanda shi ba wannan layin yake ba to ai ya kamata a ce in dai aka ga ya tashi biyu to ibada ya tada shi to me zai zai tashi ya fada da iyalinsa ne ko yayi wa ƴaƴansa fada a'a karfe 2 kam zuwa asubahi ka bar wa ubangiji shi ka bauta wa Allah a lokacin wai tarumul izzu thumma tanamu laylan kana son daukaka a duniya kuma kana baccin dare sai ce wal jununu fununun hauka ma kala kala ne irin naka kalar haukan kenan kana son kudi kuma kana baccin dare kana son mulki kuma kana baccin dare kana son jari kuma kana baccin dare kana son aure kuma kana baccin dare kana son kari kuma kana baccin dare kana neman aihuwa kana baccin dare kana so kajinka su dinga aihoyi akai akai kana ta bacci da daddare haka ake yi ne a'a duk wani abu da kake bukata a wajen Allah ka tashi cikin dare ni ha'iya yake cewa wa kul yanzilul jabbaru fi kulli laylatin bila kayfin jalla alwahidul mutamaddihu ila tabaqid dunya yamunnu bi fadlihi fatufraju abwabus samai wa tuftahu yaqulu ala mustaghfirun yalqa ghafiran wa mustamnihun khayran wa rizqan fayumnahu yace wa kul yanzilul jabbaru ka gaya wa mutane ubangiji na sauka fi kulli lailatin cikin kowane dare wannan sama ta daya na duniya din bila kaifin ba tare da ka tambaya ya yake sauka ba jallal wahidul mutamaddih ila tabaqid dunya wannan rufin duniya yake sauka yamunnu bi fadli yana raba falala yana taraba falala yaqulu yana cewa ala mustaghfirun yalqa ghafiran cikin duniyan nan kan babu mai nema gafara ne in gafarta masa wa yake so in yafe masa duk abun da yayi na zanubai ya tashi mana yayi sallah ko raka'a biyu in yafe masa kana ta bacci
ومستمنح خيرا واكي سون وتا الهيري ورزقا واكي سون كدي كاسن كوا با ودا بايا سون كدي ا cikin duk mayun kudi ne dukan mu haka Allah ya fada wa innahu li hubbil khairi la shadidati wallahi dan adam mayan kudi ne haka Allah ya fada dan haka in ka je mutun ya ce kai mayan kudi ne ya rena ka ne shi ma mayan kudi ne don haka kenan Allah ya ce wa zai tashi cikin dare a lokacin yana neman kudi in bashi to kaga muna tabbaci kikwar sai mutun ya canja giya kawai sai ya ƙara shan kwana eh tabbaci awa 8 awa 7 mutun na bacci yana da ware lokacin sallah cikin dare yana daga cikin manyan manyan al'amuran da ake gane ikhlasin bawa shine tashin dare ibn uthaymin Allah madaukakin sarki ya masa rahama an tambaye shi dangane da mutumin da yayi tashi yayi qiyamul layl yayi qiyamul layl yazo yana bada labari da safe yace wannan yana da lada biyu ga ladan sallah ga ladan kwadaitar da mutane ibada yace ai in yazo yana baka labari yana ga ya maka kai ma ka tashi kai ne yace ba yana ga ya maka ne dan riya ba yace zai yi wuya ka gari ya tashi ga cikin sallar dare zai yi wuya saboda in mutun yayi a lokacin da ba wanda ya sani akwai wani magabaci wanda malamai suka kawo tarihin sa shekaran sa kusan 20 yana tashi yayi ibada yayi ta kuka har kukan ta dauke shi ya fadi ya kwanta kusa da iyalin sa shekara 20 yana kuka har ya jika inda yake kwanciya din nan iyalin bata sani kaga wannan ya nuna ashe yawanci in kaga mutun na tashi qiyamul layl zai yi wuya riya ta shiga cikin sallar sa sa'annan idan kuma ya tada ita annabi sallallahu alaihi wasallam yace alherin Allah ya kai masa bishiyat tuba ta tabbata a gare shi aljanna ta tabbata a gare shi wanda ya tashi ya tada iyalin sa yace alherin Allah ya kai wa wanda ya tashi da daddare zai yi sallah iyalin sa bata tashi bai jika ta da ruwa dan ta tashi ta yi sallah ita ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake mata irin wannan addu'a kaga kenan yana da kyau a kwadaitar da mutane wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito cikin razani da daddare yana jan bargonsa a ƙasa yana cewa aiqidu sawahiba hadhihi alhujurat atta da duk waɗanda suke cikin ɗakunan gidan nan fitnatun ka qita'il laylil muzlima na hangu wata fitina ta tinkaro al'umman nan kaman yankin duhun dare ku tashi ayi sallah kowa ya tashi sanda ya tada kowa a gidan haka ake so wata rana a tada kowa ya yi sallah wata rana a basu hutu kai kaman sati kana sallah kai kadai wata rana sai ka tada kowa kace to yau kam a tashi ayi sallah haka ake so amma kai ma baka gogar da jikinka wajen tashi da daddare ba Allah ya ji kanshin Ja'far Muhammad Adam yace wallahi in kana qiyamul layli ba sai kai ta binti da gudu ba tuban fare kaga mutane suna ta gudu akan titi jama'a yace wallahi ba sai kai wannan ba eh tashi cikin dare kai ga lada ga falala ga arziki ga duk abun da kake so Allah zai ba ga lafiya ka lafiya duk wani cholesterol ba ya samu wajen zama bane ya samu kana bacci yake kwanciya ai to in ka tashi kana ta sallah akwai ga Sheikh Ja'far yace akwai ga banda ba za su motsa ba a raka'a biyu yace ka gwada yin raka'a biyu ka gaya mini wace gaba ce bata motsa a jikin dan adam ba yace ko wace gaba sai ta motsa ba wani daskarewan jini yanzu nan zaka ji ka miki Allah ka bamu ikon aikatawa to shine anan mallan yake cewa min ba'di salatil isha yakan fara daga bayan sallar isha'i ila tulu'il fajr zuwa ketuwa alfajr wa huwa fi thuluthil akhir min al-layl afdal amma daya bisa uku na karshen dare yafi falala araba daren gida uku biyu ayi bacci daya na karshe a tashi ayi ibada duk da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi yayi bacci yayi ibada kafin
alfijir yake to yakan kwanta, yakan kwanta sai dan samu hutu, sannan sai tashi je sallar asubahi. Ko da ma yayi kuka ko kuma ya gaji ko kaza, ba zai nuna a fiskarsa ba lokacin da ya fito sallah. Haka ake so, haka ake so. Na'am, eto to kaji kaga mu kam ai kaga ba kwanciya. In ka tashi biyu to kawai ka zarce, ka tashi uku ka zarce, shawari ka fara da minti 30 sallar asuba, kafin a kira ta da minti 30 ka tashi. In ka tashi me za ka yi? Kawai ka yi shafa'i da witiri, sauran lokacin fa ka yi istighfari, ka yi istighfari. Da haka a wannan lokaci ake so ka raya wannan gangan jikinka ya gane akwai minti 30 kafin sallar asuba. In ka dan yi wata daya sai ka kara minti 30, sai zama awa daya. Awa dayan na akalla za ka yi raka'a 5 masu kyau, za ka zauna ka yi istighfari kamar 100, ka yi salatin annabi 100, sai ka ce ya Allah wane ya sa min ido. A kwarai kuwa a lokacin ka gaya wa Allah matsalarka, yawa wane yana shiga min cikin haraka na, Allah ka yi maganinsa, na kawo shi kotunka. Wallahi sai dai kawai ya dinga kallonka daga nesa, ba yadda ya iya da kai. Amma kawai mutane sun koma wajen mata su je bokaye, maza su je bokaye, ha ba ai bai yi ba ai, a matsayinka na namiji har sai bokaya ta bake ka, a bai yi ba. Ka tashi cikin dare ka gaya wa Allah matsalarka. Duk wanda ya maka kudundune ji wani wai ba fada da alaran mawi ba, daren ake tsoro. Ka ga alaran ma ya maka tsayuwar dare, shikenan ka lalace. Allah ka tsare mu. Don haka yana da kyau duk wani abu fa da kake ji ana ta cewa a sa mu addu'a a wajen karatuttuka, a sa mu, wallahi rashin qiyamul layl. In kai sallar dare in ka tashi da safe, Allah sai kaga kawai kana ta fara'a kai kadai. Eh, a rasa me yake damun? Kawai kaji kawai kai yau fa ko ma yanzu ka mutu. Eh? Oh, kar a je ga mutuwan ku. Wallahi tallahi ibada cikin dare yana da dadi. Mu gwada yau, ka gwada na minti 30, gobe ka gwada na 30, zuwa wani sati sai ka ƙara minti 30, sai ya zama awa daya. Wallahi awa daddaya in kana yi cikin dare kullum, sai ka ji jikinka ya canza. Ina ma ƙara ya zama awa daya da minti 15, awa daya da rabi, awa biyu. Ka zauna ka yi karatun izu daya tartilan, kana karanta su kana tadabburin ayoyin. Duk inda ka san fassararsa ka bude ka karanta a wajen, ka ji ga ka ji fa yau fa kai kadai Allah yake yi wa tadi. Eh, dan in ka tashi cikin dare kana karatun Qur'ani ka san fassarar, eh, zaka ji Allah yana yin bayanin ne da kai. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin in qalu la yusuf li abihi kaza. Kaji an karanta tarihin annabi Yusuf, sai kaji fa yanzu kai Allah yake ba wa labari. In ka juya ya ga matarka ma tana bacci banda ita a labari, da kai Allah yake yau. Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wasallam yace Abu Musa al-Ash'ari, jiya nazo ne wucewa ta gidanka, naji kana qiyamul layl qira'aka tamin dadi, na zauna ina jin karatunka. Yace ya Rasulullah, ina ma da ka sanar da ni ko ka min ishara kana wajen. Yace wallahi da in nayi wani qira'a sai ka ji yafi waccan zaki. Irin su manzon Allah ake yi wa haka jama'a sallallahu alaihi wasallam. Haka ake so. Annabi sallam ya zo wucewa gidan Abu Bakar, sai ya hango Abu Bakar yana karatu, yana qira'a, yana sallah, amma ba a jin muryarsa. Ya zo ya wuce sai ya ga Sayyidina Umar, shi kuma duk anguwan kowa na jin muryarsa. Wa kana jawhariyus saut, dama yana da babban murya shi Sayyidina Umar. Da aka zo sallar asubahi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yace, Abu Bakar, na zo wucewa ta gidanka, na hango kana sallah, amma ba na jin me kake faɗa. Yace ya Rasulullah, ai wanda nake dan shi yana jina.
الله أكبر سامع الأصوات yace kai kuma na zo wucewa na samu kana ta karatun da karfi ka hana mutane bacci yace ya rasulullahi in na basu su yi baccin anguwan mu ba za su yi qiyamul layli ba gwamma in yi da karfi suna ji na su tayi su yi sallah annabi sallallahu alaihi wasallam yace to kai Umar ka rage naka kai Abubakar ka ƙara naka sai a zo tsakiya haka jama'a ake yi haka ake so ibadan nan ba wanda zai mana shi in ban manta ba Abdullahi ibn Mubarak yace da na fahimci cewa ba wanda zai min ibada na sai na tsayu da shi ba wanda zai cinye min arziki na sai hankali na ya kwanta aiki na ba mai min shi sai bana barin aikin yau sai gobe daga mutun ya zauna yace to yanzu dai ya kamata in yi karatun izu biyu amma dai bari in bari sai gobe ah sai gobe to ai karatun gobe na gobe ne na yau fa ranar juma'an nan ake gaya min cewa cikin imaman da suke ja a haramaini babu wanda ya kai su dai yawan tilawa da muraja'a qur'ani in dai muraja'a ne kullun zaka je ka samu yana muraja'a ka duba yadda su dai suke karatu amma baya barin muraja'a da ni da kai mu kuma muna ji ai dan izu 20 kam yanzu ko daga bacci aka tashi ai za a kawo ta a dan izu kaza kam ai a kar ka yadda da wannan shedan ne zai gaya maka ai kai yanzu ka zama alaran ma a kai da kake jan baki kai da kake kaza wa zai nuna maka qur'ani sai kaga ya hana ka karatu kafin ka ankara sai a zo jan bakin ta gagara zuwa ka zo tilawar da kanka kana bude qur'anin kana karanta sai kaji kaman zabura kake karanta eh saboda ka yi nisa da qur'ani sai shi ma ya nisa da don Allah jama'a mu tashi da daddare mu yi sallah komin kankantansa mu karanta qur'ani ko aya ɗaya ne annabi sallallahu alaihi wasallam yace an saukar mini da wata aya yana gaya wa bilal yace an saukar mini da wata aya jiya da daddare yace kai kaico ga duk mutumin da ya karanta wannan aya da ya tadabburi akan ta shine fadin Allah inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanak faqina adhaban nar ya salam wannan ayoyi ne masu girma sosai Annabi sallallahu alaihi wasallam yace ka zo wannan aya har ka wuce zuciyarka bata karu da imani ba baka yi wannan tunani ba yace kai ina ga akwai halaka cikin wannan to kaga wanda kuma bai ma san ayar ba fa wanda baya karanta ta kai wani taba karanta ta ba jama'a wani in ka ji ya karanta ta to a sallah ne yana bin liman liman din ya karanta ana da kyau jama'a mu koyi ibadan nan aljannan nan hawa hawa ne kar ka yadda a saka aljanna baya aljanna ba ka ji mutun yana roƙo wai ko shi a bakin gida a bar shi a ina ai ya Allah aljannan mu ga gidan Annabi sallam ga namu wannan shine kololuwa addu'a ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga namu wannan shine Allah ya kai mu firdausi don haka dai ana yin sa ne wa huwa fi thuluthil akhir min al-layl afdalu aishi daya bisa uku na karshen dare yafi falala an aisha ta qalat min kulli al-layl qad awtara rasulullah sallallahu alayhi wa sallama min awwal al-layl wa awsatihi wa akhirihi fantaha witruhu ila as-sahar نرى عائشة رضي الله عنها صديقة بنت صديق بريئة السماء تكي تشيوا من كل ليل قو من كل الليل تشيكيون كواني دري قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه صلى الله عليه وسلم ينا وتري من أول الليل وترانا يكن يدق فرقوان دري بمعنى دق أن يسلى إيشا سي تاشي سي وتري نونغاني يي وتري انسا وأوسطه ونلوغة زي بچي daya bisa uku na farkon dare sai ya tashi daya bisa uku na tsakiyar dare sai ya ibada
sai ya kwanta ya yi bacci ɗaya bisa uku na ƙarshen dare. Mun gane. Wa akhirihi, wani lokaci a ƙarshen daren ba zai tashi ba, zai yi bacci a farkon dare da tsakiyar dare, ƙarshen dare sai ya tashi sai ya yi ibada. Fantaha witruhu ila sahar, sai ya ƙare witrinsa zuwa lokacin sahur. Lokacin sahur a lokacin Annabi sallam sai ya tashi sai ya yi witri. Wa yustahabbu ta'jilul witri awwal al-layl liman khashiya an la yastayqid akhirahu kama yustahabbu ta'khiruhu ila akhir al-layl liman dhanna annahu yastayqid akhirahu. Malai yace wa yustahabbu ta'jilul witr, kuma mustahabbi ne a gaggauta yin witri awwal al-layl, a farkon dare. Liman khashiya an la yastayqid akhirahu, wanda yake tsoron ba zai tashi a ƙarshen dare ba. Shine wata rana muna darasi a wani masallaci Alhaji Wanga Marigayi, akwai Alhaji Baba Goro Marigayi, to ina Allah ya masa rahama, muna karatu sai na ce duk wanda ga yana shafa'i da witri a masallaci to rago ne. Ashe abu mai masa daɗi ba. Sanda aka idan da karatu sai ya ɗaga hannu ya ce Alaga batta malam, na ce amin. Ya ce to haka kawai dai malam za ka yi ta ce mana wai mu ragwage ne. Ya ce to mun yadda, don yanzu in muka shiga gida iyalanmu ba za su bar mu mu yi witirin ba, in muka kwanta kuma to sai dai mu ji ana kiran as-salatu, don haka ka bar mu kawai muna yi da a masallaci. Na ce ai Allah wai ba ni na hana ba, kuma ba wai na ce ba kyau ba ne, a na ce dai na ragwage ne na ƙarshen daren yafi. Ya ce ina Allah yana son hakan ma. Na ce ya ce to a bar mu mu yi. Allah ya masa rahama. Bawan Allah duk karatunmu yana zaune a gefe. Wata rana za mu yi wasu abubuwa haka, aka zo za mu yi baƙi. Sai muka je mu matasan masallacin aka siyo abubuwa da aka rarraba wa mutane da abu. Sanda aka tashi sai ya ja ni gefe ya ce malam ban ji daɗin abun da ka yi ba. Na ce me ya faru? Ya ce yanzu waɗannan abubuwan da aka siyan nan gaba ɗaya na san da kuɗi aka yi. Na ce masa eh. Ya ce a ina kuka samu? Na ce tsakaninmu muka haɗa. Ya ce me ya amfaninmu? Ya ce mu me ya amfaninmu? Ya ce ku matasa ku zo ku koyar da mu karatu kuma magana kuɗi ma kuma ku cire ku yi? Ya ce ku zo ku same ni idan wani abu ya tashi. Abinda bai tashi ba kuma har Allah ya ɗauki rayuwarsa. Allah ka cika masa ladan shi. Allah ka masa rahama. Yanzu kaga aikin alkhairi yayi nufin zai yi, muke tuno shi yanzu a nan. Kai ma ka yi aikin alkhairi ko a ina ne. Allah ba ruwansa da sai a inda ka yi aikin alkhairi. Allah ka cika mana ladar da kima. Don haka wanda yake jin tsoron tashi a ƙarshen dare, bi ma'ana yana tsoro ƙarshen dare zai iya yi wa kai a lokacin ya cire kan batir. Yawa bacci kawai yake yi. Yawa. To don haka sai ya yi shi a farkon dare kafin ma ya isa gida. Kama yustahabbu ta'khiruhu ila akhir al-layl, yadda dai mustahabbi ne aka fi so mutum ya kai shi ƙarshen dare din. Liman zanna annahu yastayqidhu akhir al-layl, ga wanda ya firinja yadda zaton zai tashi. Bi ma'ana ba a ce liman kana annahu yastayqidhu ba, ga wanda ya kasance a liman zanna idan rinjayen zaton ka ya tabbatar zaka tashi, to in ka kwanta baka tashi ba kana da ladan. Dama ka saba kullun kana tashi sai rannan ka je kai wasu ayyuka, kai kan gaji ka zo kwanta baka farka ba da kai da iyali sai 8 na safe. Kaga abubuwa sun wuce da yawa. To waɗannan abubuwa da kuka saba yi din duk sai Allah ya cika ta muku su. Lokacin da kuka tashi a lokacin ku asubahin ku tai. Sai ku tashi ku yi asubahin ku shikenan. Wannan shine abin da musulunci ya mana na gata. Amma da gangan alam ɗinka ya buga kai haka, ya ƙara buga ka ƙara laluba ka mai da shi gefe, ya ƙara wani fa sai ya sa alam biyar wallahi bai tashi ba. Wani zai saka ɗaya da rabi, biyu da rabi, uku da rabi, huɗu da rabi, sai biyar da rabi zai tashi. Ta yi ya yi haka, ta ƙara yi ya yi haka.
wani lokaci kuma Ubangiji zai duba ya ga kana da buƙatu da yawa a cikin rayuwarka, akwai abubuwa da yawa na buƙatu, to akwai buƙatar da Allah ya kaddara wa kansa ba zai biya maka wannan buƙatar ba sai ka masa ibada cikin dare, sai ya tada kai da daddare. Idan ya tada kai sai ka ɗauka fitsari ka tashi, sai ga mutum ya rarrafa ya je ya yi fitsari sai kuma ya dawo sai ya ƙara shemewa. An gaya ma kowa yake tashi a wannan lokacin ne? Ai karka yadda ka tashi fitsari ka koma ai. Ai aƙalla Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. النبي صلى الله عليه وسلم يقول والله إنك فديهك ألوك تندك تاشي والنفسارين دزن بنك أن يافيما وإن توضأت وصليت قبلت صلاتك. In kai alwala kai sallah a lokacin to sallarka ta karbu. Me yasa aka ce sallarka ta karbu? Saboda fadin Allah inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Iyaka dai masu tsoron Allah su kadai Allah ke karbawa ibada. Kenan yanzu ka shiga list. Qur'anin kansa an saukar ne dan irin ku. Zalikal kitabu la rayba fihi hudan للمتقين ده هكا ركعك غدا بيو كداي ياسا قراني دان كاي aka saukar amma da yawa daga cikin mu muna losing din wannan abu. Eh tunda kana aikin office ka saka a cikin weekend, duk weekend zaka dinga tashi cikin dare. Eh kana ganin cewa an ka tashi ran kaza da kaza da kaza Monday tushen aiki ko inji nasara yawa yana ganin ba zai iya tashi yayi kiyamul layl ranar lahadi ba a daren lahadi saboda ai daren litinin, saboda yana ganin in litinin gari ya waye to sai office a to shikenan daren ranar juma'a da daddare sai kai ran asabar da daddare sai kai shikenan alal aqalli kana da dai wani dan uzuri da dan romo da kake samu dai cikin kowane dare. Amma jama'a wallahi sallar dare idan mutum baya yi sai ya ji kokolwarsa kamar a toshe take. Allah ka ba mu ikon aikata abunda muke karantawa. An abi qatadata anna rasul anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li abi bakr mata tutiru qala utiru qabla an anama fa qala li umara mata tutiru qala anamu thumma utiru qala fa qala li abi bakr أخذت بالحزم أو بالوثيقة وقال لعمر أخذت بالقوة. أنكر بحديثي لقى أبي قتادة يتشي للي النبي صلى الله عليه وسلم وتريه كراء أبو بكر يتشي مسا متى توتر يوشكك يوترنك سي أبو بكر يتشي أوتر قبل أن أنام نكي يدي وتريك النيبتشي إني سلا إيشان كوما جداني أبن دذن يكافو النيبتشي سي يوترين. فقال لعمر يتشي وعمر متى توتر يوشكك يوتري قال أنام ثم أوتر ني هنا يبتشي ناتاشي سانن سي يوتري. قال فقال لأبي بكر سيتشي وأبو بكر أخذت بالحزم lalle kai riko da wani irin wato dangwali kaya mai yawa kaya mai nauyi bi ma'ana kai riko da waɗannan al'amura ne au bil wathiqa ko kuma wani abu wanda yake jajirtaccen abu da ka rike shi wanda zai yi wuya ya kubuce maka bi ma'ana abu wanda yake na jajircewa wanda idan mutum ya rike abu ya jajirce akai zai yi wuya ga wani abu ya kawar da shi. To kenan ya nuna witiri kafin mutum ya kwanta yawanci ba a manta shi yawanci ba a losing dinsa. Wa qala li Umar sai yace wa Umar kuma akhadta bil quwwa ka riki wanda yafi karfin bi ma'ana wanda yafi na Abubakar din karfi shi ka rika kenan karshen dare shi ake rayawa jama'a a tashi a raya karshen daren nan jama'a. Allah ka ba mu ikon rayata.
وعن عائشة قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي وأنا راقدة معترضة على فراشه فإذا أراد أن يوتر أيقظني فأوترت نانا عائشة رضي الله عنها take cewa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli annabiyyu sallam ya kasance yakan tashi ta sallah qiyamul layl sallar dare wa ana raqidatun ni kuma in kwanta in ta bacci mu'taridatun ala firashihi in miƙe akan shimfudin sa kenan wannan ya nuna ashe mu maza mu yafi cancanta mu dinka tashi cikin dare ba iyalanmu ba amma sai ga kai cu iyalanmu sun fi mu sallar dare iyalanmu sun fi mu sallar dare akwai wani mutum shugaba ne na izala na wani anguwa sunansa Mala Adamu Plato Allah ya kara masa lafiya yana nan a raye wata rana shekaru da yawa aka dan saka mana time table lokacin muna daliban ajin hadda cewa daliban ajin hadda za su dinga zuwa suna nasiha a masallatan anguwa sai na zo na yi nasiha akan qiyamul layl wannan dattijo hankalin sa ya tashi ya fashe da kuka yayi kuka yayi kuka ya miƙe ya tsaya yace dan Allah malam tsaya yace cikin kunnan tsakanin ku da Allah akwai mai sallar dare in ba matan mu ba yace na rantsa da Allah malam ni kam mata na kullun sai sun yi amma wallahi ba nayi yace amma in Allah ya yarda daga yau zan fara yace wallahi tallahi wannan magana yace ni kam ta ishe ni karatu kawai tashi ya tafi yana kuka to haka rayuwar dan adam ake so ya kasance idan aka yi karatu a cikin 100 ka dauki 10 ka je ka aiwatar da 10 gobe a sake 100 ka tsara aiwatar da 10 ba kana da 20 ba wata rana zaka je ka cika full haka ake so akwai ɗaya daga cikin magabata yace ni wallahi ko ce ni akai gobe zan mutu ban san wata kafa da ya rage ban saka al'amarin ibada a wajen da zan saki sakawa eh ko karfe 12 ma ka fara yayi don haka kenan duka lokutan ya cike su da ibada ne babu wani lokacin da yake da shi na ragowa da za a ce wai gobe zaka mutu ya ƙara wani abu sama da abun da yake yace wallahi babu shi a full din sa yake kawai ya muke yanzu in aka ce mana gobe za mu mutu to sai ka rasa istighfari zaka yi ne sallah zaka yi karatun qur'ani zaka yi me za sadaka za wani kan ma damuwan an gaya masa ne zai buge shi ya fadi yayi ta mashashara har goben ta yi bai yi komai ba zuwa zarara shi yasa da Allah ya boye mana ran da za mu mutu Allah ya mana gata wallahi da ba za ka iya cin kudin kan nan ba ka tara kudi ba wallahi in aka turo maka a ce time table din wata-wata ake yi daga sama kawai takarda zai fado kuma setin hannunka ka tare kana duba sai ya ga date ɗinka ranar 30 ne na August din nan ya za ka yi to ka ga rayuwa sai ta canza kuma ina ganin wani bature da aka daura shi kwanan nan a duniyar iska yayi wani rashin lafiya ya je shi asibiti aka ce masa bai fi saura sati 2 ya rasu ba sai ya baro duniyar da yake na kashe kuɗi da waye-waye sai ya zo ya nemi asalin tsofin abokanansa na da ya ce to a sati 2 nan da suka rage zai dan hole kawai a yi ta taɗin duniya ana jin daɗi ana rayuwa ana kawai abubuwan da suka saba yi to da ya je ya kuntume kansa shi ɗaya daga shi sai matarsa sai yayansa kawai ya dawo ya ci gaba da rayuwa da abokanansa da mutanen ƙauyensu kawai ya rabu da duk wani luxury life ya dawo rayuwar ƙauye a lokacin da aka gaya masa saura sati 2 ya rasu bai wuce dan shekara 60 da wani abu amma jama'a san da yake shekara 100 da wani abu a raye 100 da yace da ya cika shekara
ko 70 da wani abu ne sai ya ce to ya kamata ya zaga duk asibitocin da ya je aka ce masa tsoron sa sati biyu ya mutu ya gaya wa likitocin to gashi sati biyu ya wuce shekara biyu ya wuce shekara kaza ya wuce da ya je duk likitocin ya samu sun rasu shi da ake tsammantawa mutuwan yana nan تزود من التقوى فإنك لا تدري إذا جن ليلا هل تعيش إلى الفجر وكم من سليم مات من غير علة وكم من سقيم عاش حينا من الدهر وكم من فتى يمسي ويسبيه لاهيا وقد نسجت أكفانه وهو لا يدري ولو عشت ألفا ثم ألفين بعدها فلا بد من يوم تسير إلى القبر هذا ما لن يتي يتي تزود من التقوى كوي كي بزرين سوران الله أكود يوشي وإنك لا تدري دم والله بكسني إذا جن ليلا وإن دريكم يشغو هل تعيش إلى الفجر رنك ذيك يا أصبا وكم من سليم nawa nawa masu lafiya mata min ghairi illa ba komai sai a ce ya mutu a ce nan ya kwanta amma gari ya waye bashi wa kam min saqimin nawa nawa marasa lafiya sai an tayar an kwantar aashi hinan min ad-dahr ya dau tsawon shekaru da rashin lafiyan a jikin sa wa kam min fata nawa nawa matasa yumsi wa yusbihu lahiya gari ya waye ya kai yammaci yana tawasan shi da sharholiyarsa ta duniya wa qad nusijat akfanuhu alhali an dinka likafanin sa ma saura aje asiri wa huwa la yadri bai sani ba malam yace walau ishta alfan irhamukallah walau ishta alfan yace wallahi da zaka rayu shekara dubu thumma alfain ba'daha ka ƙara shekara dubu biyu bayan dubun shekara dubu uku yace fala budda min yawmin babu makawa wata rana tasiru ila alqabri wallahi sai an kai ka kabari gwara mu zauna mu yi wa kanmu fada wallahi wannan duniya babu wani abun da ya rage na jin dadi wani magabaci yace yanzu ashe akwai abun da ya rage a duniyan nan ne in ba amintaccen aboki wanda zai nusar da kai Allah ba duk wanda kake rayuwa da shi idan ba zai nusar da kai Allah ba to me amfanin rayuwa da shi duk inda za a nusar da kai Allah ka je ka zauna a wajen babu wani wanda kake da babban jari a wajen sa sama da wanda zai ce maka yi kaza akwai aljanna bar kaza zaka shiga wuta wannan shine jarinka in aka tambaye ka kana da jari ka ce ina da shi su waye sai ka kira su malam da koro da su malam Musa dan me yasa domin su ne za su nusar da kai su ce ga yadda za ka yi shiga aljanna yana da kyau ire-iren irin waɗannan karatuttuka idan muka ji su mu je mu tabbaka zai mana amfani duniya da lahira Allah ka amfanar da mu nana Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tashi cikin dare yayi ta salla wa ana tace ne kuma raqidatun in kunta an tabacci mu'taridatun ala firashi in kunta miqi akan shimfudin sa fa idha arada an yutira idan yazo yin witri bi ma'ana karshen dare yazo kenan don da shi dama an ce masa qumil layla illa qalilan nisfahu aw yanqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila to idan yazo karshen dare ai qadani sai ya tada ni kaga ashe akwai lokacin da a matsayinka na namiji ka nuna kwanjin lafiya kai sallah kai sallah ka batta ayyukan gida ya mata yawa ƴaƴanta kaza ƴaƴanku kaza ga girkinka ga kula da kai ga shimfudi ga kaza sharan gida wanke wanke girki wanke banɗaki wanke kaza ta gaji batta ta kwanta tashi kai ta sallah kawai tashi kai ta sallah idan lokacin witri yayi ka tabbatar ta huta sai ka tada ita sai ku yi witri tare Allah ka ba mu ikon aikata wannan jama'a anan ya kamata mu dasa aya idan lokaci yayi abinda muka faɗa dai Allah ka ba mu ladan sa kuskure Allah ya gafarta mana
هذا هو ما عندنا وبالله التوفيق وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.